Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin yin garan bawul a dukkanin ɓangarorin tsaro na ƙasar nan, inda ya nuni da cewa 'yan Najeriya sun riga sun cire rai da fannin tsaron ƙasar nan, amma a shirye yake ya dawo da wannan yarda. A yanda yi wa manema labaru ƙarin haske dangane da taron, mai baiwa shugaban ƙasar shawara akan harkokin tsaro Babagana Mungunu ya ce bayan umarnin yin garan bawul ɗin ga dukkanin ɓangarorin tsaron na ƙasar nan, shugaban ƙasar da hafsoshin tsaron sun lashe takobin kawo ƙarshen ta'addancin da ke faruwa a sassan arewacin kasar nan. Haka zalika ya kara da cewa bayan tattaunawar da aka yi akan batutuwa da suka shafi tsaron, an kuma tattauna akan batun safara da ta'ammali da miyagun kwayoyi, wanda a cewar sa kasar nan ta tashi daga cibiyar hada-hadar miyagun kwayoyi zuwa cibiyar sarrafa su, wanda babbar matsala ce ga kasar nan, inda ya nuni da cewa a kwanakin baya an rufe gine-gine na sarrafa magunguna guda 17 a faɗin kasar nan, tare da yin kira da haɗa hannu wajen kawo ƙarshen fatauci da shan miyagun kwayoyi a kasar nan. Shugabannin rundunonin tsaron sun kuma yi wa shugaban kasar bayani akan hanyoyin da suke ganin ya kamata a bi domin kawo ƙarshen ta'addanci da ke faruwa a kasar nan. Mai baiwa shugaban kasar shawara akan harkokin tsaron ya kuma yi tsokaci akan harin da aka kaiwa gwamnan jihar Borno Babagana Umar Zulum da tawagarsa, inda ya bayyana takaicinsa akan al'amarin, inda ya ce gwamnan na jihar Borno zai halarci taron ta yanar gizo kuma zai bayani akan yadda al'amarin ya faru. Dangane da kashe-kashe da yake faruwa a kudancin Kaduna kuwa, Babagana Mungunu ya ce akwai siyasa a cikinsa, kuma gwamnan jihar yana yin iya bakin kokarinsa wajen shawo kan al'amarin. Taron da ya sami halartar mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osunbajo, shugaban ma'aikatan fadar shugaban kasa Farfesa Ibrahim Gambari, sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha. Sauran sun haɗu da Manjo Janar Babagana Mungunu mai ritaya, shugabannin tsaro bisa jagorancin shugaban rundunar tsaro na ƙasa Janar Jibril Olanisakin, shugaban rundunar sojin ƙasa Lieutenant Janar Tukur Burtai, da na sojin ruwa VA Ivok Ikwe Ibas, da sojin sama AM Sadiq Abubakar. Haka zalika akwai Sufeto Janar na 'yan sanda IGP Muhammad Adamu, da shugaban hukumar tsaro ta DSS Yusuf Bichi, da kuma shugaban hukumar tsaro ta NIA Amir Rufai.